maka gajiya wata da zama da kai? Ai sai ka sawwaka mata ka huta. Na yi tunanin yin haka. To amma rashin sanar da ni kwakwaran dalilin da yasa take so mu rabu da ita. Shi yasa sai na daga mata kafa da kuma juna biyun da take da shi. Juna biyu. Take dauke da shi? Kwarai da gaske. Shi yasa sai na tunanin to ko da mun rabu Ni sai da rai kai suna koko kai ko ka jiki magani dindara ko yanzu abin da zaka yi a je ka same ta ka nemi zaman lafiya da ita ka lallashe ta ku zauna lafiya har Allah ya kawo lokacin da al'amuran nan za su warware komai ya zama daidai ni ma ina taimaka muku akan wannan abu Allah ya kawo maslaha tsakaninka da ita ku zauna lafiya Allah ya maka albarka Allah saka gama lafiya kina so ki ce da ni kin hakura saki ci gaba da zama a gidan wanda dan anacin mutumin nan kamar yaya na hakura Raliya wannan wani irin magana ne mara dadi inda na hakura zan gayyato ki ne har na saka ki a ciki To ai a maganganun nan naki. Naji babu wata nasara da karfafawa. Dan haka ne na fara zargin kin gaji kin yi watsi da makamanki. Zaki rungume kaddara. Ko? Ai ko amugun mafarki. Bana fatan na ci gaba da zama da wannan mutumin. So nake yake taya ni. Mutawudarwa Abbas hankali. Har sai ya bani takardar saki ta. Ai kin kawo bukatan ki inda za a biya miki ta. Na rantse da Allah. Sanya glass a fuskata yafi wahala akan in tirsasa Abbas ko baya kaunar uwarsa da ubansa sai ya rubuta miki takardar saki to ki rubuta allon rashin mutunci ki aje idan kina da shi ni Rariya mai almagashin datsa igiyar aure nayi miki alƙawari ba za ki sake kwana uku a cikin wannan gidan mijin nan naki ba lalacaccen mijin nan naki ba nayi miki alƙawari kyau kawata na san zaki iya shi yasa na sako ki a ciki Malam muna sauraron ka shanya makana wayansu subgogin ka na daban ya haka Hajiya Me yasa kike so ki karin mijinki dan ya baki takardar saki? Ina ruwanka da yi mata wannan tambayar? Ka rubuta mana abin da zaka rubuta mana kawai mu mai gaba. Ta fa kamata ta yi magana baki ba. Kuma da kike ta wani kokarin nuna gadara, ki sani fa nan ba mahallin ta bane. Ina da damar yin hakan ne. Dan Allah malam kar ka bata mana lokaci. Ba zama muka zoye ba. Bayar Allah. Kwai alamar kunya da kamala a tattare da ki. Dan Allah ki duba girman Allah. Ki canye wannan kudirin naki na karar tasa. Muddin kin san bashi da haƙi a ciki. Ki duba darajar aure. Dan Allah malam kar ka bata mana lokaci. Ba wa'azi muka zo kai mana ba da kake kokarin bata mana aiki. Kin yi dai? Da ban amince ba. Zan zo ni nan ne ka rubuta ni Rufaida ina so miji na ya sake ni sake uku dan na gaji da zama da shi sake uku da shi uku yawa ni sai da rai kai suna koko kai me kike tunani Hanyar da muka bi doguwar hanya ce. Shari'a ta kan iya canzawa a yanda mutum yake tsammanin kasancewanta. Abinda kike tunani ba zai faru. Ina mai tabbatar miki da cewa idan har akwai hanya a Najeriya to gurumunde kotu za ta tirtsasa Abbas ya rubuta miki takardar saki. Ba zan kai gobe a gidan nan ba. In har sai gobe ne kotu za ta sa Abbas ya sake ni so ina so ki shiryo zo ki taya ni kwashe kayana daga gidanka me kike so ki ce da ni abinda kika ji shi nake nufi a daren yau zan bude wa Abbas shafi mafi muni wanda ni kaina nake tsoron sa
Me zaki wa Abbas ya sake ki wanda baki masa a baya ba? Zaki gani kawata, ke da kanki kin taba cewa na fi ki hadari. To a wannan karan zan tabbatar miki da haka. Wallahi tallahi gobe yanzu babu igiyan auren Abbas a kaina. Ina jira amma ina shakku. Da sannu zan ide na shakku. Ke dai ki zama cikin shirin kai ai bashi kaya. Da wuri ma. To ni ina da abin yi. Rufaida, kina ganin wannan ya ga mun ka da kika shine solution? Tabbas wannan shine daidai ga wanda bai ji bari ba. Kadan kenan daga cikin abin da na tanadar maka. Wai tsaya ina zuwa. Tabbata. Me kike so? Saki. Saki kike so? Eh, saki nake so. To ba ni laptop din. Kana matsuwa zan doka maka shi kuma zan doka shi da ƙasa. To shikenan. Ina zuwa. Na sake ki saki da. Ka sake ni? Na sake ki. Ka sake ni? Na sake ki. Kin yare da dani. Na yare da dake. Kamare ni? Amare ki. To wallahi tallahi sai ka yi da damun mani na da kai. Yau gashi fareci na saki ya yau sanari. Lalle Rufaida, kin tabbatar mai da abin da kike mini alfahari da shi. Kin nuna min a zahirce hadarin ki yafi nawa nisa ba kusa. Dama na faɗa miki. A daren jiya na tilastawa Abbas dole sai da yi abin da na sa shi. Gaskiya ne kawata. Yanzu me abu yi? Yanzu dai abun yi shine saura guda daya yanda za a bi na fada wa mahaifiyata. Kina nufin koko in ce kina so ki ci da ni baki ga yamma umma rabon ki da Abbas ba? Ya za a yi na ga ya mata bayan kin san irin shishigin da Abbas yake yi a gidan mu ba ma gidan mu ba har dangin mu gabaki daya. Kada ki damu. Wannan aiki na ne Rufaida. Da sannu zamu cusa kiyayyar Abbas a cikin zakatun duk wani wanda yake ganin sa da kima a cikin gidanku ko kunce a cikin ƴan uwanku. Ko yake gani? Na san zaki iya. Nagode kawata. Alkam. Wannan kadan ne daga gare ni. Ba zan taba yadda da ɗaya daga cikin abin da kuka lissafa na laifuffuka tattare da Abbas. Duk irin abin da yi min shiru ba na son ƙara jin wani abu daga bakinki dan na san ba abin da zai fito daga bakinki sai sharu. Gida ne dai ko kike da so ki zo dawo mu zauna. Kin fi kaunar zaman gida akan gidan mijinki ko? To ga ki gane ki zo mu zauna. Ƙasa da shekara 32 a duniya amma kin yi aure har kashi biyu. To a sannu sakayya Allah tana nan zuwa. Kuma duk mazan da kina aura sai Allah ya masa sakayya in dai da hakkinsu. Umma, amma na yi mamaki da kika ce bai yarda da abin da muka sanar da ke akan Abbas yana aikatawa ba. Wallahi umma ni kaina shaida ce don a kaina ma ya nuna mu. Wani dalili ne zai sa in yarda da zancen banza da ya fito daga mutanen banza irin ku? Kamar yaro mai hankali irin Abbas. In yadda da tatsuniyarku. Ke dai burinki ya cika. Kin ki zaman aure kuma kina gaba da wanda yake zaman aure. Shikenan.
ga ku ga duniyar nan ta ishe ku wanda ma bai zo ba jiransa take ballanta na wanda yake cikin sa Umma Allah wace zuciya take Menene abin yanzu mu dora ta da inda muka tsaya Rufaida, hakin samu labarin abin da ya faru kenan? Me yake faruwa? Ina Mustafa? Rufaida, shirye hakuri. Allah ya yi Mustafa rasuwa. Inna. A hanyar satarawa daga Lagos. Wayo Allah ne. Rufaida. Rufaida. Wallahi mutuwar Mustafa aka gaya mata shine ta yanke jiki ta fadi. Lola kuwa ta ina billahi Aliyaz. Yaushe Mustafa ya rasu? Yau aka sanar da mu. Muje. Ku kwantar da hankalinku. Insha Allah za mu iyakatun bakin kokarinmu mu ga mun ceto yarinya daga halaka. To, likita dan Allah a taimaka, ka a samu matsala dan Allah. Kake da majiya, in Allah da za iya bakin kokari. Kai doctor me ainihin abin da ke damun rufe da ni. To, gaskiya ba wai faduwar ta ne kai jifa da cikin wannan halin. Barewar cikin da take dauke da shi shi jefa ta cikin wannan halin har jini yanke mata ciki kuma likita me ya hada rufaida da ciki Hajiya wannan yarinyar ba ta da miji ne ba ta da aure amma ba abun mamaki bane dan an ce rufaida tana da ciki domin ba su dade da rabuwa da mijinta ba likita cikin wata nawa ne gaskiya ne cikin ba zai wuce wata bi ko ta uku ba shege bane ba cikin Abbas ne ta boye ne kawai dan saboda ba ta son ta fada kowa ai ba zan kara yadda da maganar ki ba kuma ni zan je in bincike cikin nan da kaina likita mun gode dan Allah a ci gaba da taimako kawai da mu hajiya
insha Allah. Jiki magayi, jiki magayi, jiki magayi. To. Abbas, jiki magayi. Na dade dama ina so. Kira ka. Ba komai ne yasa ba. Saboda a halin da kake ciki, damuwar da kake da shi. A gaskiya ne ma yana damuna. Dan damuwarka tana damuna fiye da yanda ake zato. Ba na so in dinga ganin ka cikin wannan yanayi. Shi yasa nace to bari in kira ka. Ka zo mu zauna mu tattauna wannan matsalolin mu ga ta ina za mu fuskanci lamarin. Kuma duk lokacin da kika umarce ni da in yi wani abu to bana tunanin zan bujirewa wannan abin da kika umarce ni ko menene idan har zai faranta miki rai to tabbas zan yi shi sai dai idan ya sabawa addini. Na ji dadin wannan kalma. Allah kuma ya maka albarka. To dama shawarar da zan baka ni shawara zan baka ba umarni bane shawara ce. So nake gara ka sake aure. Kuma insha Allah wannan shawarar take zan yi amfani da ita. Kuma na baki zai ki zaba man duk macen da kike tananan zamu daidai da ita wajen zaman aure. Kowa ce ce ita kuma insha Allah ni zan aure ta. Kai amma na ji dadi Abbas. Da wannan dama da ka bani na aiwatar da abinda ya zama daidai a gare ka. Akwai dama yar kane na Alhaji Awwal wanda yake Kaduna wannan yana da ya kasan Sumayya. Kuma Sumayya nan yarinya ce mai hankali mai ladabi da biyayya. Ta samu tarbiyya fiye da yanda ake zato a gurin iyayenta. To shi yasa nake so ka je Kaduna ne. Same ta, daidaita ka aure ta. Ina ga za ka fi jin daɗi ka fita daga cikin wannan matsaloli da kake ciki. To shikenan Umma. Insha Allah zan tafi Kaduna gobe ma domin mu samu mu fuskanci juna tsakanina da ita. Alhamdulillah. Kuma Allah ya yarda zan samu shi Alhaji zan masa magana. Sai mu tattauna da shi duk abin da ake ciki sai a aiwatar. Kuma ba na son abin ne ya dau lokaci. Ina so ne nan da sati biyu a gama komai. Tunda na gida ne ba wata matsala. Yawo Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya bada sa'a. Amin. Ya samu dace. Na likita. Sanaja ya gida. Lafiya na likita. Masha Allah. Ya ake ciki likita. To Hajiya da sauki za a ce. Sai dai har yanzu ina mai fargaba sanar da ke. Wallahi yanzu bata farfado ba. Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Ai mu asibitin nan mun saba karɓar irin waɗannan patient ɗin. Hanyar warware wannan matsalar kaɗai ita ce addu'a. Ina ganin addu'a kawai za ku dage daidai izinin Allah za ta warware. To yanzu likita zan iya zuwa an ganta. Ba damuwa, mu je ɗakin masu sirri a wannan. Ai Abbas ba abin da zan ce da kai sai dai Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya ka lafiya. Amin. Kai ma Allah ya baka waɗanda za su yi maka. Da dukkan umarni na da kake bi, da abin da na faɗa maka, na ji daɗi. Ka bi umarni na, ka aiwatar da abin da raina yake so. Alhamdulillah. Kuma wannan aure, Allah ya bada zaman lafiya. Da kwanciyar hankali da karuwar arziki. Amin Umma. Allah ya sa kuma an yi kenan ya hore maka yadda za ka ci da su ka sha da su. Allah ya ƙara buɗe. Ai Umma, wannan albarka da kike samu su suke ƙara min ƙarfin gwiwa a kullum. Alhamdulillah. Kuma dama nace yaya maganar shirye-shiryen ɗaurin auren an ka shirya mai ka shirya akai? Eh to Umma, na riga na gama shirye-shiryen komai da komai.
To alhamdulillah. Kawai lokacin nake jira. To. To ni ma ai a ta bangare na gama komai. Su ma can bangaren nata ina jin. Su ma ina jin sun gama duk abin da ake sun gama shirye-shiryen su. Sai dai mu jira lokaci kawai. Allah kuma ya kai mu lokacin. Alhamdulillah. Ya bas. Na. Har mamakin fu mama dabara. Ina wuce. Ashe kina ciki? Ina ciki. Sai yanzu na ji muryar ka tun da yanzu ina ciki ina karatu. Allah sarki. Ya karatun to? Alhamdulillah. Ya shirye-shiryen kawo Aunty Sumayya. Har ta zama antin ki haka da sauri? Sai yanzu ake ce mata antin kuma? Ai umma da kenan. Ai yanzu kin ga dole in girmama ta tunda za ta aure dan uwa na? A'a, kin ga dole in kira ta Aunty Sumayya. Gaskiya. To me zaki bani in kaiwa antin naki? Takaddalla da biyayya. Wani irin takaddalla da biyayya kuma? To umma kin san yanzu yawancin mata abinda suka rasa kenan. Da biyayya ba san yanda za su tare da mijinsu ba. Kuma dan uwa na ba umma. Wato sai ki yi rubutu mai rai da lafiya a kai ta zo ta kula miki da dan uwanki yanda ya kamata ba. Kuma take. Yanzu barin je dai umma. A bari dauko maka dai tukuna haba. Mai wasiƙa? A hake rubuta kenan. To yalla yalla yalla. Eh akwai wa'adi kamar sahihi tamkar zuhuri. Da alfahari aji uzuri. Dokta. Da masu gari a kan ci gari ranwa shi. Dokta, ko ta mutu ne kake boye min? Ka gaya min gaske. Bata mutu ba hajiya. Kawai dai numfashin nata ne ke dan daukewa amma yana dawowa. Juna da juna cikin sauraruwa ki shaku da mu. Faida, kada ki mutu. Da sauran amfani.